To fa, lallai babu shakka mai martaba ya tara su Gimbiya da kuma Fulani matar tashi da kuma sauran gaba ɗayan gidansu da su Abba Raba Gardama, domin ya nuna musu cewar fa a lokacin da aka je karɓo ɗan Abba Raba Gardaman a hannun iyayen Sumayya, sun ce sam ba za su ba da shi ba, sannan kuma ba wani mahaluki da ya isa tafan musu da ɗa. In dai ran mai martaba ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya ce zai nuna musu ƙarfin iko da kuma ƙarfin izza da kuma ƙarfin mulki, duk da cewar dai a baya bai taɓa nuna irin wannan abun akan kowa ba. To amma karo na ɗaya kenan zai nuna musu ƙarfin irin damar da Allah ya bashi a gidan duniyan nan. Sannan kuma ko ta halin kaka za a karɓo ɗan nan kuma sai Sumayya ta dawo gidan Abba Galadima sun cika da zaman aure. Dole da cewar a yanzu haka Sumayya an riga da an ɗaura mata aure tare da Aliyu Farzo, ko tarewa ne a gidan Aliyu Farzo ba ta yi ba. A lokacin da mai martaba ya ce baya ga an karɓi ɗan nan, sannan kuma sai dole shi an dawo da auren nan na Raba Gardama da kuma ita Sumayya. Ko da kwas iyayen suna so ko ba sa so, to dole shi an dawo da wannan auren. Sannan kuma Sumayya a gidan Gabas ɗin za ta ci gaba da zama. A lokacin da mai martaba ya ce zai yi wa kuma Kilishi iyaka da wannan gida, saboda Kilishi ba ta ƙara zuwa wannan gida domin ta ci gaba da zama ba. Saboda duk wata fitina da kuma wani tashin hankali ita kadai ce take haddasa wannan irin abubuwan da suke faruwa a gidan Gabas ɗin. Lallai babu shakka akwai matukar cakwakiya, sai ku ƙara gyara zama dobiyon mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin irin zafafan sharshin da muke zo muku da shi daga nan Duniyar Labarai TV. Za mu so kuma in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko hakan shine zai baka damar samun labaranmu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka ita Kilishi tana can tana irin abubuwan nata da jin cewar fata motsi ta ga an kashe wannan jaririn da ita Sumayyan ta haifa, domin burinta ya samu ya cika. Saboda Kilishi tana bakin cikin cewar fa a lokacin da aka ci mai martaba ya rasu, sannan kuma Abba Galadima shi ma ya zo ya bi bayansa, to a lokacin fa dole ɗan Sumayya ne zai gaji wannan sarautar Gabas ɗin, tunda mata sun kasance ba sa gadar sarauta. Inda hankalin ya Kilishi ya matuƙar tashi sosai na jin wannan al'amarin ne ta ba Baba ɗan Audu wannan aikin, domin ya samu ya je ya kashe ɗan wannan Sumayyan da ake ciki. Sannan kuma Baba ɗan Audu ya je ya fara aiki tukuru domin ya samu ya ga ya kashe ɗan Sumayyan, inda ya je ya amfani da mai na shafawa ya mika musu domin su dinga shafa yaron a duk lokacin da suka yi mai wanka. Sannan kuma musu ƙarya cewar wannan maganin inda suka shafa wa yaron, to duk wani sanyi da yake jikin shi da duk wata cuta za ta fita daga jikin shi. A lokacin da Baba Rabe ya amince da wannan al'amari, saboda yana ganin Baba ɗan Audu tunda wannan ɗan Abba Galadima ne ba zai taɓa yin abin zai cutar da shi ba, sai dai shi dai ba san cewar wannan aiki sa shi aka ba, sannan kuma ya yi Kilishi ta sa shi bisa irin tsanar ta yi wa ita Sumayya. Sai dai a yanzu mai martaba ya tara motoci har ƙwaya 5, sannan kuma ya tara wakilansa da kuma jami'an tsaro da kuma hakimansa domin su je su karɓo ɗanan ta ƙarfi da yaji. Sannan kuma duk wanda ya ƙoƙarin hana taho da ɗan nan, to shi ma su taho da shi domin su samu su hukunta shi. Inda mai martaba ya ce fa in aka je ka ɗaga kowa ƙafa tun daga manyan hayyaran, duk wani wanda ya yi yunƙurin cewar ba za a taho da ɗan nan ba, to shi ma fa a taho da shi, saboda a kawo shi gaban mai martaba ya maimaita irin abubuwan da yake farfaɗa. A lokacin da mai martaba ya haɗa mata da maza na jami'an tsaro sannan kuma da wakilansa da kuma hakimansa domin su samu su je su taho da ɗan nan ta ƙarfi da yaji, sannan kuma duk wanda ya yi yunƙurin hana taho da ɗan nan, to a samu a hukunta shi. Sannan kuma shi mai martaba sannan kuma a kawo masa shi gaban mai martaba domin ya maimaita irin abubuwan da ya faɗa. Shi kuma mai martaba a lokacin ne zai nuna ƙarfin ikonsa da kuma izarsa da Allah ya bashi a gidan duniya. Lalle babu shakka akwai matuƙar cakwakiya, shi dai a lokacin da aka je ana ƙoƙarin to da ɗan Sumayya da kuma ita kanta Sumayyan saboda dawo gidan Abba Galadima domin su ci gaba da zaman wannan aure. Sannan kuma mai martaba ya umarta da cewa dole sai an warware wancan auren da aka yi na Aliyu Farzo. Sai dai a lokacin da ita kuma Kilishi take zuwa kan kashe ɗan nata, inda ta ɗora ɗan tsanar da ta ɗora uwar tata Sumayya. A lokacin da Kilishi take cewa an dai ba ganin ta ɗan nan ya mutu ya daina motsi ba, to fa hankalinta ba zai kwanta ba. Sannan kuma irin bakin cikin da take ji ba ta taɓa jin shi ba har abada, saboda ya za Abba Galadima a ce ya haifi
ɗa tare da Sumayya mawaƙiya wacce iyayenta suka gaji tsiya da kuma abubuwa na iri-iri na wulaƙanci da kuma cin mutunci. Din cewar fa in ka ji irin tarihin da iyayenta suke da shi a baya to ba wani abu ne mai kyau ba, saboda Baba Rabe shi tsohon ɗan tasha ne. Sannan kuma irin abubuwan da suka faru a game da Sumayya a lokacin da ake tunanin Sumayya ma fa kamar ba ta hanyar aure aka same ta ba, inda ake shi take ta karanta wannan zancen sai ta ce wannan abin cin mutunci ne. Sannan kuma a ce ɗan irin wannan mutane ne a ce daga baya zai zo ya gaji sarauta a cikin gidan namu. Gaskiya in dai aka yi mana haka an ci mana mutunci, sannan kuma an wulaƙanta mu, sannan kuma an ci zarafinmu bisa irin wannan cin mutunci. Inda Kilishi take cewa in dai matsawar tana raye kuma tana numfashi a cikin wannan duniya ba taɓa bari ta ga an ci wannan mutunci nasu ba, sannan kuma an wulaƙanta su, an tozarta su bisa irin wannan abubuwa da suke faruwa a gidan Gabas ɗin. To mai saurare a nan za mu dakata, sai ka biyo mu da mun